madara. Cikin watan azumi ne waƙar sa madara. Na zama shakallo san kawai da ni. Kin zama mantega zafin sanki mai basira. Oyoyo mai sai yau gobe da nisa wayo. Sai miyo madalla san juna yi. Wai wacce ke son ka kar ta mace cikin kauna. Gani gwani da bege san kowa a barin shawa. Kin zama ginshikin kuma balle ma akan kai na. Dawo na baka hula, dawo na baka riga, dawo na baka wando, dawo na baka kauna, dawo na baka kaina, dawaiya. Oyoyo mai sai yau gobe da nisa wayo. Sai miyo madalla san juna yi dole. Hakuri ikon Allah, hakuri halin manzon Allah. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati. Allahumma salli ala shafi'ul ummati. Allahumma salli ala sayyidi bin Abdullah. Soyayyar manzon Allah ce kan gaba. Darajar soyayya ta samu ci gaba. Yau mun ci gaba, kan mun ci gaba. Oyoyo mai sai yau gobe da nisa wayo. Sai miyo madalla san juna yi dorewa. Dan mazari na mazugal, dan mazari na surugal. Dan mazari mai sigal, dan mazari duba. Yin juna muke soyayya ba yau da dangin dangana dan Allah ai hatara. Oyoyo mai sai yau gobe da nisa wayo. Sai miyo madalla san juna yi dorewa. Wayo Habiba yarda malmala dan Allah so gare ni yarda malmala. Dokin kauna na hauni sanda malmala. Soyayya mun kauta tayayya mu gano dauraniya. Yaraye ai yaraye. Oyoyo mai sai yau gobe da nisa wayo. Sai miyo madalla san juna yi dorewa. A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya. Dan Allah yan uwa mu kama zumuncin mu gaba daya. Allah yan uwa mu dinga sana'ar mu da gaskiya. Mustaki wa ina gane kana suna na ji dare. Wanke nake kin gane bayani na kin ji dare. Oyoyo mai sai yau gobe da nisa wayo. Sai miyo madalla san juna yi dorewa.